Barkanku da kasancewa tare da ni ‘yan uwa. Kamar yadda kuka sani a ƙasarmu Nijar ana fama da matsalar ruwan sha, musamman ma riyojinmu yanda aka samu ƙaramcin ruwan sha, kama da riyoji da famfuna duka ya kasance akwai ƙaramcin ruwan sha. To wannan da kuke gani wani ne da ya kasance akwai rijiya a cikin gonarsa, yayin da ya kasance jama'a da dama suna fama da matsalar ruwan sha. Shi a daidai wannan lokaci ya je rijiyar da take cikin gonar shi, kuma al'umma da dama suna shan ruwa a ƙarƙashin wannan rijiya. Ya je ya sa ƙaya ya rufe wannan rijiya domin shi hana ma kowa shan ruwa a ƙarƙashin wannan rijiya. Babu ko shakka rashin imani ya yi yawa a kan al'umma, inda ya kasance wasu ma suna nan suna haɗa ƙungiyoyi suna tattara kuɗinsu domin su gina ma al'umma rijiya waɗanda suke fama da ruwan sha, matsalar ruwan sha. Shi kuma wanga bawan Allah a daidai wannan lokacin da Allah ya ba shi daman da aka samu ruwan sha a ƙarƙashin shi, shi kuma a daidai wannan lokaci shi ƙoƙarin shi musguna ma al'umma, shi hana ruwan shan nan domin kada al'umma su sha su. To babu ko shakka wannan da ya kamata a hukunta shi, duk da jama'an gari sun bayyana cewa duk shekara haka ne yake yi, ba iya bane ba, sai dai bana ya samu turjiya ga matasan gari inda suka ƙi amincewa da gurinsa. Ga kaɗan daga cikin abin da ya faru da yanda matasan suka je suka cire wannan ƙayadarsa suka bece wannan rijiya da ruhe, inda al'umma suka rinƙa turuwa domin su ɗibi ruwa akan wannan rijiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'ummar duniya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lahiya. To yayi ina muku fatan alheri. Wanga wuri da kun gani mutane sun zaka sun yi tsaye hanga. Rijiya ta an kai ma hanga aiki, mashaya ta mutane. Rijiya ta guda biyu ya liƙe guda ya bar guda, kun ga da bari can mutane gari uku kasha. Gidan ɗan buro tabanin da hunkui. To ya zaka liƙe ga ta nan kuma an zaka ai magana ya ce dami. To shi na su kuma matasa ga sanar su ma sun ce dami ba su yarda. Duk shekara rihe ta kai, duk shekara da kuce wai bana na ɗewa. Duk shekara rihewa kai. Rijiya ta ga ta gasar mugu da gani ko ba ku ce kaya ta fa. Ko ba ku ce wani icce na, a'a rijiya ta yayi manga daddabi. Kun gani ga ta nan. Rijiya ta banin ta ga ta nan yayi manga aiki. Duk ita ta ga ta nan duk kaya ta lullube ta ga ta nan kuna gani fa. Da ku ce wani icce na annan fa, a'a ba icce na ba. Kun gani. Gahinan. Kun gani ko? Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a rijiya ta abin ga an kai ma ga aiki. Ga ta nan kuna gani ana ta ja. Ku diba ku gani kaddarsa. Ku diba ku gani mutane yanzu na an ka banya hanya ga sun kowa gan su a ta tahowa. Sun liƙe sun bar wacce ita ɗaya. Duk wanga abu kayata ga ta nan duk kayatar da an kaza mu rijiya ta. Ku gani. Gahinan. Shi na sa an rijiya ta an kare rijiya ta ba da kuce wani huri. To matasa sun ci ba su yarda. Shi yasa duk an zaka an jayi ta. Amma abin da za a yi sai dai a yi. Bana duk shekara ya rihe ta. Bana an kace ba za a yarda ba. Ga ta nan an watse, mai gari ya ce a watse ta, an watse ta. Matasa sun watse. Bai kamata a ce ku ji mutanen da ta yi.